Ya kasance ɗan gwagwarmaya a fagen siyasa, jagaba ne wajen tsayawa tsayin daka domin ganin talaka ya sami 'yanci. Colleges, we have big airports, we have hotels, we have all these civilizing effects in this country. Yet the NTC wants us to continue living to the past. An haifi Malam Aminu Kano a ranar 9 ga watan Agusta na shekarar 1920. Ya yi karatunsa a jihar Kano, inda ya makarantar firamarin Shahuci da kuma Kano Middle School a tsakanin shekara ta 1930 zuwa 1937, a lokacin yana ɗan shekara 10. Sannan sai ya yi karatu kuma a Katsina College. Bayan ya kammala sai kuma ya karantar a Bauchi Middle School shekara ta 1942. A lokacinsa Abubakar Tafawa Balewa shine shugaban makarantar. Daga nan kuma sai aka mai da shi zuwa Maru Teachers College Sokoto. A watan Satumba na shekarar 1946 an ba shi tallafin karatu zuwa Jami'ar Institute of Education da ke London, tare da Prime Minister na farko wato Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Dawowarsa ke da wuya sai aka kafa ƙungiyar malamai ta Arewa wato Northern Teachers Association a jihar Kano a watan Mayu na shekara ta 1948, wanda wannan ƙungiya ita ce ƙungiya ta farko da aka fara kafawa a arewacin Najeriya a jihar Kano a matsayin cibiyar ƙungiyar malamai. Magoya bayansa sun yi masa laƙabi da Mahatma Gandhin Najeriya. Dalilin wannan laƙabin shine aƙidarsa ta kawo sauyi ta hanyar rashin tashin hankali da ƙauracewa son jari hujja, wanda hakan ke kama da tsari irin na Mahatma Gandhi. Jama'a sun gabatar da shi a matsayin abokin talakawa ta hanyar kafafen yaɗa labarai. Tun yana matashi ya ƙaddamar da yaƙin aƙida don ba da ƙoƙari na duniya, ma'anarsa wanda ya dace da shi cikin maƙasudin canji mai kyau don rayuwa mai mutunci. Yayin da ya girma ya samu kansa a cikin tsakiyar tsarin zalunci a matakai masu yawa na rayuwar zamantakewa. Abin da yake bashi takaici shine yadda mutum zai zalunci mutum ƙiri-ƙiri. Haka aka cusa siyasar 'yanci a cikin jijiyar jininsa har zuwa ranarsa ta ƙarshe. Tarihin yanayin siyasar jamhuriya ta farko da ta biyu ya nuna shi a matsayin wanda ya fi kowa fafutuka a siyasance. Ba abin mamaki ba ne tun daga zamanin NEPO zuwa PRP, Malam ya wakilci wani sabon salo na jama'a wanda wakilan rashin ci gaba da cin zarafi suka yi amfani They da shi. formed NAPU, Northern Elements Progressive Union, and allied with each party of the Eastern region. This party finds A daidai lokacin da 'yan siyasa da dama ke fargaba a ce su tsageru ne, Malam Aminu ya yi amfani da damar da ya samu wajen ɗaga siyasarsa mai tsauri. Ingancinsa na musamman shine ikon yaƙi tsarin, ƙima da ƙa'idoji waɗanda ke da illa ga 'yantar da ɗan adam. A lokacin da ya kira jam'iyyarsa ta People Redemption Party (PRP), lokacin ne ba wai kawai fansar talaka ba, har ma da fansar alƙalan da aka yi musu rashin adalci. Saboda haka ya kasance mai zurfin tunani game da batun tabbatar da adalci a cikin ɓangarori daban-daban na al'umma. Malam Aminu Kano mutum ne mai abubuwan masu ban sha'awa, wanda yake da ƙwarewa a ɓangare daban-daban na rayuwa. A wani lokaci ya bayyana cewa zaman da ya yi a Ingila ya taurara ransa wajen ɗaukaka gaskiya, 'yanci da kuma fiye da 'yancin ɗan adam da duniya ta yi yaƙi da 'yan mulkin mallaka. Yayin da yake a gidan kaso, 'yan uwansa fursunoni suna girmama shi. Ya kwatanta abin da ya faru a kurkuku kamar haka: "Ƙamshin gidan yarin ya zama turare a gare ni, tasha ce da mutum ya bi ta kafin ya kai ga nasara akan mulkin mallaka. Suna iya yi mana dariya yanzu, amma dariyarsu ta ɗan yi kaɗan. Sojoji suna aiki da sauri don hamɓarar da su. Kada mu yi kasala ko murƙushe su ko kuma mu miƙa wuya, amma mu ci gaba kai tsaye kan hanyar samun 'yanci." Bayan an sake shi sai ya sake fuskantar wata matsala. Ana sa ran duk fursunonin da aka saki za su yi mubaya'a ga sarki mai iko ta hanyar ziyartar shi a matsayin alamar girmamawa. Malam Aminu Kano bai taɓa yin haka ba. Ya bijirewa waccan al'adar ta wulaƙanta ɗan adam, kuma ya koya wa makarantar gargajiya darasi mai kyau wanda sauran waɗanda abin ya shafa dole ne su nuna a zahiri. Malam ya bar saƙon da ya dace kan shugabanci na gari a lokacin da yake amfani da injin samar da wutar lantarki. Mutane da yawa sun so ya sa kansa ya ji daɗi ta wurin rashin zama cikin duhu. Abin mamaki sai ya ba da amsa kamar haka: "Yaya za a ce kowa yana cikin duhu sai gidan shugaba? Shin wannan kyakkyawan shugabanci ne?" Wannan ita ce tambayar da Malam Aminu ya musu. Malam ya rayu yana mai yaƙi don 'yancin ɗan adam ta hanyar kawar da zalunci. Ya yi yaƙi da tsarin mulkin mallaka da abubuwa da ke cikin gida, yayin da ya shagaltu da yaƙin siyasa na ɗora gwamnati mai kishin ƙasa a matsayin tarayya da na jihohi. Kwatsam ya ansa kiran mahaliccinsa
inda ya rasu a ranar 17 ga watan Afrilu na 1983. An sanya sunansa a gurare da dama domin tunawa da shi. Wasu daga ciki shine babban filin jirgi na ƙasa da ƙasa wato Malam Aminu Kano International Airport, sai kuma gidan tarihi na Mumbai da kuma Aminu Kano College of Legal and Islamic Studies, sai kuma asibitin koyarwa na Jami'ar Bayero wato Aminu Kano Teaching Hospital. Wannan yanki ya wuce tunawa da ɗaukaka kyawawan halayensa, amma abin tambaya a nan shine wa zai ɗora daga inda Malam Aminu ya tsaya? To, Allah ya ji ƙan maza, Allah kuma ya sa ya huta. Ku kasance da ni a shiri na gaba domin ganin abin da zan zo muku da shi. Naku Nura Ma'azzam Bichi nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.